tana da wasu uniqueness, wasu abubuwa guda uku da take banta da su wanda a duk duniya babu wanda ya maka sai ita. Waɗannan abubuwa na uku shine sa'ubatul haml, anat sa'ubatul haml, wahalan ɗaukan ciki, wata tara da ɗan ƙari ko da ragi. Wannan wata taran a jikinta cikin yake tun daga shigansa yana ɗugar ruwa har ya koma jini har ya koma tsoka har aka fara yin ƙashi. Wata tun daga ran da ciki ya shiga har ta haihu ba ta da lafiya. Wata tara ta yi a wannan halin. In aka yi rashin sa'an uba mara haƙuri ma sai ya canja ɗaki da ita don ta dame shi da harawa a dare. Duk sauƙin ciki ga mace ɗaukan ciki iya da wahala. Yanzu kaddara a ce ciki a jikinka yake za ka ji kawai abu ya ta karuwa maka duk wata sai gana ta karuwa, yana ta karuwa. Zama da kyar, tashi da kyar, tsuguno da kyar, bauta wa Allah ma da kyar, kuma wasu abinci ma ba su iya ci. Duk abun da ta sai ta haram. Wannan ɗaukan cikin duk duniya ita kaɗai take banta da shi gare ka da gare ni. Na biyu shine sa'ubata alwada, wahalan haihuwa shine na biyu. Cikin ɗaukansa daban, haifansa wata magana ce mai girma. Kullum addu'a ta Allah ya sa ta rabu da shi lafiya. Saboda me? Saboda ai ana faɗa cewa wai macen za ta haihu kafa ɗaya na lahira ɗaya na duniya. Kuma in ka duba hatsarin da ke cikin haihuwa ka san haka ne. Musamman a da irin shekarun bayan nan da haihuwan gida ake, kawai za a ɗauko ungozomo ta tsohuwa ce anguwa ta zo da reza, babu wani allura na rage zafi, babu wani epidural, a'a babu, tsagwaran zafin suke ji, tsagwaransa, kuma ta gama a zo a sa reza a rika yanka. Tsagwaran zafin ba wani mai taimakawa. Wata a cikin halin naƙuda sai ta yi kwana 7, wata sai ta yi 10 a da. Ba a ma tunanin wai a yi cs a cire yaro, a'a haka za a bari ta yi ta fama da shi, ta zo ta haife shi kuma ya sa ta a cikin bala'i. In ta yi kuka shi ne shi sa Allah ta'ala ya ce wa wasainal insan bi walidaihi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. A cikin suratul ahqaf ayata 15 ka dauko yar wata ta Luqman wa wasainal insana bi walidaihi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin. Duba kalmomin nan, wannan aya ta 14 can ta 15. Kurhan tana ƙi, wato ƙin tana son ɗan amma cikin tana ƙi, tana cin wani hali na ƙi, ga rauni tare da ita. Rauni ya sa abinci ba ta iya ci, abun sha ba ta iya sha, ga wani ciki da laulayi, tun a ciki ɗaya yake naushin wata uwar. Don Allah wace alaƙa ta wuce wannan? Ka kalli ta gaba gare ka a ce a cikinta aka haife ka, wace alaƙa ta wuce wannan? Wane karamci kake nema a maka da ya wuce wannan? Ta ɗauke ka wata tara a cikin cikinta tana ɗauke da kai, kwanciya da ƙyar, ci da ƙyar, tashi da ƙyar, kuma ka zo ka sa kowace rana sai ta zubar da hawaye don baƙin ciki? Ka mata alheri a rayuwa? Ba za ka zama sadadin farin cikin da ba a rayuwa? Wasa'ubata raba, ga wahalar shayarwa. A dare in kana bacci ta samu ta ɗan kwanta, kana farkawa ta farka, ta sa maka nono a baki ka sha, ka taba ka sake ka ki sha, baccinta ya yanke, ta rarrashe ka kaki, ta tashi da sa ka a gadon baya, 2 na dare 3 na dare, ba kiyamun lail take na sallah ba, tana ta yawo da kai kowa yana bacci. Ba ta bacci sai ka yi, in ka farka baccinta ya kare.
ka yi ta kuka ta baka nono ka ƙi ta ɗauka, ko zazzaɓi ne a da ta ɗauko capsule na da ta bashi, a'a bai yi ba, a'a ko jikinsa ne yake kaza, ta je ta haɗa kaza ta bayar, ko kaza ne, ba ta da kwanciyar hankali sai ka daina kuka. Maimakon ka zama sanadin farin cikinta da alherinta a rayuwa, sai ya zama kullum sai ta zubar da kwalla don kai, baka ga girman zunubin da kake ɗauka a wurin Allah. Ka duba ƙauna da take maka. In yau ka zama na ƙwarai, duk duniya mai yiwa ta fi kowa farin ciki. Kuma duk yadda fa ka lalace take kuka a kankan nan, a haka bakinka take ba, duk duniya mai yiwa ta fi kowa son ka. Uwa tana son ka fiye da yadda kai kake son kanka. Daga kaga fitina za ka gudu, wallahi tana son ka fiye da yadda kake son kanka. Na biyu, tana ƙaunar ka fiye da yadda take ƙaunar kanta. Ita tana son ka fiye da kanta, tana son ka fiye da yadda take son kanta. Na uku, renon da take maka. Yau in kana da mahaifiya, ko shekaran ka 70 a duniya da jikokinka, a wurinta baka girma ba saboda ƙauna. In za ka fita za a ce ina za ka je ne, baka ga za a yi ruwa ba ne? Tafiyan dare, a'a ban yadda ba, kar ka yi tafiyan dare. In ku ka kama hanyar tafiyan dare za ka yi, ba ta iya bacci a wannan daren sai ka isa lafiya. Kuma ta ce maka